اللهم صل على الفاتح الكاتب وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تامة يا cibiyar san annabi da yaban sa shaguran faida da man shugaba sallallahu ya na gaban gaba kai ne na gaban daga na gaban shugaba na gaban gaba kai ne na gaban daga na gaban shugaba na mera ya zuciya da numfashi mara kishiya ruhi naka ne dan ba a gani da idaniya wanda ka bani ni ka yarda na bi shi da gaskiya kai ka san kabo abin da nake so zahiri batinina salli alal jalil habibi na asalul usul alai sabiyi sun yi hidima a gare shi fala zautar da alice madubin kowa tun azala kowa so kake ya faɗi ma wannan babu shi babu buna na gaban gaba kai ne na gaban daga na gaban shugabana shehu tijana ayeyi da ku aka san hanyar gari ku ne baɗinin wilaya ku ne zahiri ya baban abbas a gare na a ɗaɗɗauke mari burin zuciya ta sadu da ku a cikin kuma dai ta bana gausul alamin inyasi na gausul wara mai sirri daban kai ne na daban mai 19 ai madadinka ne dukan bayi suka mahara bayi shi zuciya bayani yayi kaɗan yace za ya nuna kai ne na gaban daga na gaban shugabana shewa harazimi barkanka da warhaka adali ai da kafarka ne tsayuwa ta tsaya ma kamili shewa ku tsai da mu a yadda kuke so ya wani kun kuka ce da mu sai mu bi ku a kowane yanayi safarana baba uban uba wai ina zan je ba gunka ba ko ban ganka ba to ka saba zan na ji ka ba ai duka naka ne shehu barni da kai ban faɗi ba baba shakuri ni ba na taɓa yi maka kishi ya shugabana na gaban gaba kai ne na gaban daga na gaban shugabana salamu alaika ya amuradul haƙƙi abin yabo kai maka sallama kai ne ta suka me yin rabo amsan shugaba ka ce in zo in ma yabo in na yi baitukan ka ji su da kanka ka ce da ni ya kaɗana khairul alamin kalmomi ai ba su san ka ba kowane harafi ai yana nunin ka mujitta ba babu abin kira ya kirawo ka baka ji shi ba kai ne ya rabu ni ma ya kai maka tarawa rakar zamani na gaban gaba kai ne na gaban daga na gaban shugabana na kubutar da shi ai saboda kai rahamani ne gaska ta kace hannun Allah hannunka ne raba arziki ka ba a yau da datafinka ne ruwa ma ya zuba ya danya sunan ka shugaban shugabana alaika salatullah amincin Allah naka ne wala saufa dukkan tunani shi bawanka ne dan haka ba sani ba da zai yiwuwa ya sane ka ne kai ne zahiri sannan kuma kai ne batini shugabana na gaban gaba kai ne na gaban daga na gaban shugabana kai aka ba wa duk dan na Musa ma daga naka ne ya hau matsayin da ke zance da ilahu ne sai na fahimci madu ashe zancen daga naka ne hirar da ya yi ma da Allah ai madadinka ne shugabana
sa'idu labaranka ne, domin sai da kai dukan bauta ta ka dangane. Na ji kwarai kuwa a dukan sunanka na rabu ne, wasu barka ma a cikin Allahu ta dangane kaligina. Na gaban kama kai ne na gaban daga na gaban shugabana. Ya zatil ali dubuwa ya ai baiwar ka ce, yadda ka so ka yi halarar Allah halarar ka ce. Kowane lokaci kyautar Allah kyautar ka ce. Ya alƙasimi kai ne kai kyautar haske magarana. Isa rayuwar nan da an karka masa takace, yai ta tasarrufin ruyuka kuwa ba ce ku ce. Ko ran sama shugaba daga kai aka bayyace, duk aikin da yayi kai ne ka kasau masa ba dare babu rana. Na gaban kama kai ne na gaban daga na gaban shugabana. Farkon zikiri tun kan farko Mahamudu ne, inda ka wanzu ma na ji Allah nan ya ka dangane. In aka ce ilahi cikinsa kwarai musu bawu ne, ko zahiri ma tana nunin daga kai kwarai shugabana. Na gane ashe manzan Allah kuwa rabu ne, shi ne zatiyar Allah zancen nan haka ne. Ko sufar sama in ka duba sufar rabu ne, ya suna ka zai min hijabin furtawa hawa yan uwana. Na gaban kama kai ne na gaban daga na gaban shugabana. Wanda ya zo gare ka masoyi Allah zai gani, wanda ya ganka kallo ma'aiki Allah a ya gani. Babu batun rufe girman ka a wannan zamani, babu gaban haka martabar ka ba a yi mata kunkuni shugabana. Kai ne na gaba don ko gaba ma bata san ka ba, to sunanka ne ka ara mata don bata ganka ba. Inda take tsaye kai ka sa ta anan ka wuce gaba. Ya zance da kai kalma bata san bigiran ka ba shugabana. Na gaban kama kai ne na gaban daga na gaban shugabana. Kai ne na daban tun kan Allahu yayo daban, ka fita ne daban tun babu daban balle a san. Ya kake to ashe zahirin ka tana nunin cikin Allah naka ne kai ne shi ne kai kwarai shugabana. Allah ya batun da yake nuna mana kai da shi, duk ɗaya ne ashe ko ina aka ganka ciki da shi. Ko zahiri kai ka tabbata kai ɗaya ne da shi. Allah annabi annaban Allah ba mai raban zantukana. Na gaban kama kai ne na gaban daga na gaban shugabana. Annabi ya sare min yawan kauna mara kishiya, in ta yawan yabo a gare ka jikina da zuciya. Kar da kamar tunani ya kai ni ga jinkan zuciya. Annabi ni na bun kabar ni da kai dukan wuya shugabana. Saki fito wijadal kaliki ma'asha aishu, bi zikirin laziminhu ta ibn ma'aishu. Dan mulkun wasu da ɗanul muluki kadimu, wa za sharafin lam yakni shan fihi kamishu. Garajina min al'agayar bi zikiri da'iman, bi hubbi rasulillahi tun falfawaishu. Ala batalil muqtar duna sawa'i, ala batalil mahmud ma'asha aishu. La in gaba an kumzal habibu fa innahu bi qalbi fala yaktishu
fu'adi ya kadi shugo zamani rasulullahi wa makanu wa zalika hisnul abud in rashara'i shugo khalifatu rabbil arish wa aminu wa qad kada atli akma sayyil fara'i shugo wa shamsul huda laysun ida haykalun nada wa shafi'un yawmal qiyamatina ishu sana'i alayhi qad kafani fasalli alaihi ilal abad fayal ma'aishu alaihi salatullahi summa salamu wa yazkuru lil muqtari ya kajini